Kai yana faɗa ma maganar tafiya ta Maiduguri ba kuma maganar tsayawa ka gane yarinyar tana mugun kalli tana mugun sona ka gane chatin muke yi da ita kawai iyawu yarinyar tana yi a online muka haɗu da ita gane a group din WhatsApp na dan zakulo ta ka gane kawai muke chatin da ita yarinyar tana mugun yi. To a ina take? Da kake ta ka san inda take? A Maiduguri take mana. A'a kai yanzu Maiduguri zaka je? Daga nan sai Maiduguri. Sai ka je ai babu ne a dakiyan nan. Ha ba Maiduguri za mu je gobe ka gane. Za ta yi ne yarinyar wa. Ina. Ai sai ku tafi da kai da Sidina masoyi ni in je Maiduguri wallahi babu. To BSD ma yana magana zai je na ce ba zai je ba. To ai da wannan dan taibe rabari ne in dan tayi dadi kenan. Ba wani taibe rabari Maidugurin nan sai na je kawai na gano ka dan bakin ciki ne kai. Ka je. Ba da ma ni. Kai sai fa nayi tafiyan nan wallahi. Baka isa kana ni ba. Sai nayi tafiyan nan. Na ku ne dan bakin ciki. Kai kuɗi dan ubanka ina kuɗi ba kuɗi ina kuɗi oga ka ga sitar take jikin sa oga kai ana wannan maka wani aiki kaga sitar take jikin sa ku daina taba ni ku daina taba ni da madara ku daina taba ni wace irin me yake faruwa da matsala ku daina taba ni menene S ne da ni S S budurwa ta nazo ne ma ta shafa min S ta gudu Haba Khadija ya zaki min haka? Kin ce ƴan Maiduguri ce ke nazo Maiduguri na sha wahala na ga bala'i na ga masifa na ga kata'i. Wani Maiduguri? Ni fa bara Maiduguri. To ina ce ke? Kano nake. Yanzu ƴan Kano ce ke kisa in baro Kano in to har Maiduguri neman ki. Ai kidnapping dina abu barayi a ce mun barawo a narke ni a jibge ni. Kuma da ƙarshe ki ce min ƴan Maiduguri ce ke? Aikin banza.